ga sai sun yi ilimi mata. Mata da tasiri ilimin mata ga al'umma duka. Akwai mahimmanci in sun kai za mu samu waraka. Kwarai da gaske a tarbiyya na ɗiyanmu sai sun ɗaukaka. Mu ba su dama su yi ilimi domin mu toshe ɓarraka. Suna da yanci kutuna ilimin su bai cuta mana. Mu ba su dama mu more gobanmu dole sai ta haskaka. Mata kiyo karatu na yo karatu hakan gaba aibu bane. Domin da ilimi ake hauhawa ka zama babba yanzu ne. Akwai fa'ida gare ku mata ku adana dan gobe ne. A san da Allah ya ba ku ‘ya'ya ku ba su aikun ƙari ne. Domin ku inganta su ne, su masu zama waɗansu ne. Mu tare miwa ƙasar mu gyara, Najeriya tushen mu ce. Samari miyo karatu mu gane komai kankari. Mu gyara tsarin mu kar mu zamto muna ta yin tsaftar biri. Shi dai mutum bai zama cikakke ko yayi kyau yayi kyandare. Rayuwa da lissafi yake sai a cimma komai yayi zubi. Yan Jordan nayi nazari na shirya waƙar ta shiri. Ku zo mu taru mu gyara komai, kasar mu ai babar mu ce. Ku ba su dama su yi ilimi mata, akwai riba haka ne. Ko tarbiyan yaya da hakin auren ga sai sun yi ilimi mata. Ba su dama su yi ilimi mata, akwai riba haka ne. Ko tarbiyan yaya da hakin auren ga sai sun yi